saya ka day na juyawa. Idan ka na amfani da Goshare ko kana tunanin amfani da shi, wannan na iya ceton asusun WhatsApp ɗinka, har ma da yansinka. Goshare ba gaskiya bane. Ga gaskiyar da babu wanda yake gaya muku. Suna amfani da asusun WhatsApp ɗinka wajen aika sakonnin spam ga mutane, yan kasashen waje da mazauna gida, suna aika musu da sakonni masu yaudara. Meta ta riga ta fara hana mutane amfani da asusunsu, zai iya zama na kane na gaba. Wannan ba wani karamin yaudara bane, mugun salo ne na Yahoo. Basa gudanar da talas-talas ta hanyar halal. Suna aika sakonni kai tsaye cikin asusunka, suna kokarin yaudarar mutane su saka kuɗi a wani rukunin caca da suka kirkira da kansu. Mafi muni kuwa, suna magana da mutane kuma suna boy hirar. Suna kashe sanarwar sakonni don kada ka lura. Suna gogewa bayan sun gama yaudarar mutum, ba za ka ma san abin da ya faru ba. Kuma idan wani wanda aka yaudara ya kai kara, lambar wayarka da hotonka na iya zama hujja a kansa. Watakila waɗanda ke da hannu a cikin wannan su ne yan Najeriya, ko kuma yan kasashen waje, ba a san su ba. Amma abin da ya tabbata shine, Wabots bane suke amfani da su mutane ne kai tsaye. Suna amfani da fassarar harshe wajen yaudarar baki, sannan su yi amfani da turanci mai sauki wajen magana da yan gida. Wannan abu tsari ne, hadari ne, kuma akwai mugunta sosai. Wannan ya faru da ni, asusu biyu na WhatsApp an tushe su, kuma idan sun yaudari wani ta amfani da lambarka, kai za a iya kama. Kada ka bari son kudi ko rashin sani ya jefa ka cikin hadari. Goshare na amfani da kyautar kudi wajen jawo mutane su fada tarkon laifi. Siyar hadin WhatsApp dinka yanzu. Kada ka aminta da kowace irin manhaja da ake tsewa za ka samu kudi da ita a intanet. Kuma don Allah, kai rahoto kan Goshare idan suka tuntube ka. Idan wannan bidiyon ya taimake ka, kada ka yi shiru, dan Allah ka dannan like, ka yi subscribe, sannan ka duba jerin bidiyoyi na don karin bayanai game da yaudara da kuma don samun kudi. Kasance da sani, kasance da tsaro. Jahilci ba hujja ba ce a yau.